da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da haka, sunu karganci da kwacin samun shirin. Yadda aka gudanar da jana'izar Aminu Bono. Allahu akbar. A jiya da yamma darakta mun san Kano Aminu Bono ya riga mu gidan gaskiya. Inda aka jana'izar sa a yau Talata a unguwarsu da ke dan Dabo kusa da firamare da fatan Allah ji kansa da rama ya sa mutuwa hutu ce. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe.